amarya Karima Usman 'yar shekara 32 a garin Tambuwal da ke jihar Sokoto ta yi WUF da angon da bai fita shekara 25 ba. Wani fata za ku yi musu akan wannan aure nasu? Wasu sun tofa albarkacin bakinsu da cewar ta yi masa wayo domin ta kai shekara 32, shi kuma bai fi shekara 25 ba. Amma koma dai menene, mutane suna bayyana ra'ayinsu akan cewar haka bai saba ma shari'a ba, kuma ma sunna ne. To mu dai fatan mu a wannan aure, Allah ya sa musu albarka, Allah kuma ya kaɗe musu duk fitinin da suke ciki. Kuma muna sa ran ku taya su da addu'a, tunda ba kasafai irin wannan abu ya faru ba, a ce 'yar shekara 32 ta auri ɗan shekara 25. To muna godiya, kar ka manta a ƙarshe ka danna mana subscribe a channel ɗinmu don mu samu ƙwarin gwiwa tura maka videos irin wannan. Mun gode.